Tom, barkanmu da zuwa wani sabon shirinmu wanda yau za mu duba kalmomi na siye da siyarwa, yanayin yadda ake amfani da su. Kamar number one, market kasuwa, market kasuwa, ita kasuwa kanta. Sai akwai sell siyarwa, sell siyarwa, purchase shi ma siyarwa ne. Akwai buy siya kenan, akwai bargain ciniki, bargain ciniki ko saidawa. Akwai price farashi kenan, price farashi. Akwai discount ragi, discount ragi. Akwai deduct shi ma ragi kenan, deduct ragi. Akwai prohibited price, shi ne farashin da ya wuce ƙa'ida kenan. Prohibited price, farashin da ya wuce ƙa'ida, kamar a ɗora farashi sosai wanda kuma bai kamata ba. Akwai surplus, shi ne rara ko kuma ragowan, rara ko ragowan kaya. Akwai cheap arha, cheap arha. Akwai cheaper, abu mai arha kenan, ko shi mutum mai arha, cheaper man, shi mutum ne mai arha a kayan shi. Akwai expensive tsada, expensive tsada kenan. Akwai inflation hauhawar farashi, inflation hauhawar farashi. Akwai deflation saukar farashi, deflation saukar farashi. Akwai goods kaya ko kayayyaki, akwai goods kaya ko kayayyaki. Akwai supply, shine a kawo kaya kasuwa, supply a kawo kaya kasuwa, shi kuma mai kawo kayan shi ake kira da supplier. Akwai products kayan kamfani, products kayan kamfani. To in yanzu kuke kallon mu, ku dinga yin following ɗinmu, kuna yin like kuma kuna yin sharing ɗin bidiyon don samun sabbin bidiyoyi. To bari mu ci gaba daga inda muka tsaya. Akwai wholesale, shine sai da abu sari, wholesale sai da abu sari. Akwai retail, shine sai da abu ɗaɗɗaya wanda ba sari ba. To akwai debt, bashi, debt bashi. Credit shi ma bashi kenan. To a har kullum ita kasuwa shine wajen siye da siyarwa, wanda za ka iya kawo kayanka ka siyar, kuma za ka iya siya a wannan kasuwan. Kamar mu a nan garin Kaduna akwai kasuwanni iri-iri. Misali akwai kasuwan bacci, akwai Checheniya market, akwai Gumi market, akwai Kawo market, kasuwan Kawo kenan. Akwai Sabo market da dai sauransu, wanda waje ne wanda ake kawo sabbin kayayyaki da tsofaffi ma. Kayayyakin za su iya kasancewa kayayyakin da ake amfani da su yau da kullum, sutura da dai sauransu. To ni ne naku a har kullum Ibrahim Haruna, sai mun haɗu a wani sabon shirin. Na gode. Ko da yaushe ku dinga yin following, kuna yin liking, kuna yin sharing, don wayanda ba su san ana yi ba su ma su ƙaru su san ana yi. Na gode, sai anjima.